Taron ya gudana ne a babban masallacin Juma'ar da ke kusa da fadar mayana Ahmadu Rufa'i a yau 4 ga watan na Mayun 2026, inda aka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma yin addu'o'in neman zaman lafiya ga ƙasa. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban gundumar ta Taketa Mu'azzu Muhammad da kuma wakiltaccen shugaban da'irar ta Garagumsa na Allah Abubakar, da sakatare na ma'aikatar shugaban gundumar ta Taketa Sale Mustapha, da kuma mamba a majalisar da ke baiwa shugaban ƙasa shawara, da mai martaba Mayana Ahmadu Rufa'i sarkin na Garagumsa Taketa, da kuma jami'an tsaro. Bayan kammala karatun sun gabatar da jawabai daban-daban inda suka isar da wani sako daga ma'aikatar harkokin cikin gida sashen kula da yankuna. A cewar hukumomin, daga yanzu ba za a ƙara barin masallatai da makarantu su zama wuraren kwana ga baƙi. Hakan kuma an umarci rufe dukkanin masallatai bayan gama sallar ta isha'i. Hukumomin sun kuma jaddada cewa dole ne a rika sanar da hukumomin gwamnati da na gargajiya a dukkanin wani lokaci da wani bako ya shigo yankin. Taron da ya karkare da buɗe baki da kuma addu'o'i a fadar sarkin na Garagumsa, inda aka ƙara jaddada muhimmancin haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Domin a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa magabata addu'a, yana shine dalilin wannan magabata suka ɗauki umarni na a yi sauka ta Alƙur'ani, ba don komai ba don a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya tabbatar mu da zama lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da ma wannan ƙungiya ta IS gabaki ɗaya. Wannan wajibi ne mu al'umma mu kama musu da addu'o'i, saboda shi zama lafiya shine alheri. Muna ƙara kira gare ku kuma a dinga sa ido duk abin da aka gani wanda ba a yarda da shi ba, to a yi ƙoƙari a sanar wa magabata, saboda shi mugu bai da kama kuma ba rubuta ake a fuskar shi ba. Da mutane ba da gaban wurin masallaci ba bari ba ko ya zo ya kwanta bari za su yan sarki. An ce a gaya ma kowa da kowa, ku malamai, ku sarakai, duka mutane dai wanda suke da vraiment que la voix porteuse quoi, a gaya musu kowa ya ji dan waɗanda ne zinimi la wala ce qu'ils font, haka dai ne in muka yi shi Allah yana zalko jikin da shi Allah. Wala. Kenan wajibi ne gare mu a sa ido duk inda an ka ga irin wannan mutane a gaya hukuma za ta ɗauka matakai insha Allah. Ubance shi muna kwatanta muku kuma magabata wanga wallahi ko da yaushe suna gaya muna mu kai gaisu da shan kokari wanga da kuke nan gayi, mu ne shaida. Allah ubangiji ya saka da alheri. Kamar yanda wanda suka gabace ni suka faɗi, mai martaba da mai girma ade suka faɗi dangance da tsaro na ƙasa, ubangiji Allah shige muna gaba, Allah taimake mu. Wannan fitina, wannan mutane wanda gurɓatattun mutane wanda suka gurɓace, Allah ya shiryar da su in masu shirwa ne, in ba masu shirwa Allah ya watsa cikin masallaci ko cikin anguwa. In kun gani ba ko da farko abin da za ku yi maza ku ba hukuma labari, gashi ba ko sun zo a anguwa kaza ko a cikin masallaci kaza. Inda masallaci ne, masallaci ba ban raba ne da ba aka tura malamai. Masallaci a hannun malamai yake, hannunku yake kuma ku hana, kuna da incin ku hana. In dai ba ko ne, in mun gani in an gaishe a cikin masallaci kenan da yardan ku ne, tunda yanzu kowa ya ji hatara ne. Kuma gwamnati yake daga in an yi sallar isha'i kowa ya kulle masallaci, kuma Allah ya ba sojojinmu nasara kan makayin namu wannan.